Allah ya barka da masu kallon mu da sauraron mu, barka ku da warhaka, barka ku da wannan lokaci. Muna yi muku fatan alkhairi. Barka mu da sake saduwa da ku a cikin wani bidiyo na mai taken an ga wata a Niger, gobe ne sallah. Masu kallon mu da sauraron mu, idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan YouTube channel, muna neman alfarma mai sauraro da ya mana subscribe ka ne don na ƙararrun sanarwa ta yadda za ku dinga samun ire-iren waɗannan shirarwan namu da zarar mun ɗora su. Labarin namu shine, takinsa shine an ga wata a Niger, gobe Laraba sallah. Gwamnatin Niger ta sanar da ganin watan Shawwal, wanda ya kawo ƙarshen watan azumin Ramadana a ƙasar. Prime Minister ƙasar Ahmadu Muhammadu ne ya tabbatar da ganin jinjirin watan, kuma a cikin sanarwar da ya yi ga 'yan ƙasa ya ce an ga watan ne a cikin yankunan Niger uku. Wannan na zuwa bayan Nigeria, makwabciyar ƙasar Niger, ta sanar da cewa ba a ga watan ba tare da ayyana Alhamis a matsayin ranar sallah. Hakan yana nufin cewa za a yi azumi 30 kafin yin sallah. Takin labarin kuma a nan shine, ba a ga watan sallah ba a Nigeria. Gwamnatin da ke baiwa sarkin musulmi shawara kan harkokin addini, kwamitin da ke baiwa sarkin musulmi shawara akan harkokin addini tare da haɗin gwiwar gwamnatin duban wata a Nigeria, sun ce ba su samu rahoton ganin jinjirin watan Shawwal ba a Nigeria. A yau ranar Talata 11 ga watan Mayun 2021, wanda ya yi daidai da 29 ga watan Ramadana, hijira ta 1442. Don haka sarkin musulmi Sultan Abubakar Sa'ad Abubakar ya ayyana ranar Alhamis 13 ga watan Mayu a matsayin ranar sallah, kuma 1 ga watan Shawwal. Sarkin musulmi ya ce musulmin Najeriya murna tare da fatan alkhairi, da fatan Allah ya yi musu albarka. Sai kuma a ɗaya ɓangaren, inda ita kuma ƙasar Saudiya, ma'ana Makka, ita ma ta ayyana cewa a ga watan sallah ba a Saudiya. Saudiya ta sanar da cewa ba a ga watan Shawwal ba a yau, don haka ƙaramar sallah za ta kama ranar Alhamis 13 ga watan Mayun shekara ta 2021. Dama an tabbatar da dama tawagar da ke duban wata ta taru don duban jinjirin watan na Shawwal. An sanar da cewa rashin ganin watan ya shafi Saudiya ne da duka ƙasashen da ke bin ranakunta. Wannan shine ƙarshen wannan shirin namu. Mun gode sosai masu sauraron mu, kuma idan wannan ne zuwan ku na farko a wannan YouTube channel, kada ku manta ku yi mana subscribe domin samun ire-iren waɗannan shiraruwan namu da zarar mun ɗora su. Mun gode sosai.